sanata Barau Maliya. Sanata Barau Maliya. Da arewa din mun biya. Sanata Barau Maliya. Kai, wai ka zo kai ta sallama gida inda ka san ba mutum a ciki kamar ba a halicci mutum ba. Ku matsala ta da ku mata, matsala ta da ku. Ko yaushe malam duk abin da za a yi duk ya ku bata mutum rai. Kai, malam ka je ka dawo rana zafi inuwa kuna. Ka je ka dawo ma malam ba za a kwantar ma da hankali ba. To, sai dai mu ta haƙurin da annabi ya ce ni. To yanzu kin ɗako min ruwa ko dai haka kika zo kika banni. Gafo, ni fa ba azumi nake ba. Ko azumi nake, in kuma kin bani abincin sahurto. Haba, ba azumi mutum yake ba a ce ba za a kama ruwa a gidansa ya sha ba. Ku aure ku he dai ku aure ku ba san me ma'ana aure ba. Haba. Yawwa, madalla, madalla. Yanzu na ji magana. Da gaskiya bari nuna miki. Idan ma kina da dawatin zaki bi wata jam'iyya, Barau Jibrin Hizani. Mu Barau Jibrin Maliya Hizani. Ba kiya ji Maliya ba jira sai ɗiba dubu jiran mutum ɗaya kan ɗaki sai an taru kin ga shine rabon motoci, ni ne rabon gidaje, ni ne rabon ke empowerment. Kai Barau Jibrin yanzu a jihar Kano, kai ba ma a jihar Kano ba mutumin da yake Najeriya ma ya san irin abubuwan da Barau Jibrin yake yi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To hi isa magana ta gaskiya ke wanke ƙuri'a ki magana ta gaskiya duk lokacin da aka ce yau an da ki tambarin siyasa. Kar ki bu ko ina. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Me ke na ciki? Amarya. Sannun ku ya gajiya. Sarkin gida ko aiken ne? Wallahi tallahi. Kai, kai, alhamdulillah. Kai ya damuna. Alhamdulillah ya noma. Alhamdulillah. Kai, gari ya kyau. Wallahi ka gaishe. Wani ne ya ci mun iyaka malam na muke ta arta mu. To da zan kai a faɗa ne na fasa. Kwari daga ai ka san yanayin gari da ya na fasa. To alhamdulillah. Wallahi na dawo rai na baki. Wai sai take tambaya ta wai ta bata san ma ina aka saka ba. Ba ta labari mai girma dan mai girma? A'a, sanatin da ya fi kowane sanata a Najeriya? to bari in ga ba. Barau Jibrin Maliya ikon Allah, jirgi ka dau mutum ka dau kayansa in ya ga dama ka dauki ne gaba gida. Na baba na Abuja. To bari in ga ma. Ne hone rabe Yahuza ƴan kama? Da inda la ilaha illa huwa na gano mata inda alhamdulillah. Ba wannan haƙorin da ta sa na ƙarya ba a kasuwar kurmi? Za ta sani To za ta sa na gaskiya. In dai Barau ne. Wannan gaskiya ne. Kuma baba na Barau. Na'am. Ice ya girgire ka kwantar da hankalin. Ba kai ba matan kama. Mana in dai Barau Jibrin ya kai gaci. Na gano muku inda alhamdulillah. Ai rantsuwa ma muke jira. Izinin lai har ka manta ba karkarar nan tamu. Tallafi, birni tallafi, manya tallafi, almajirai tallafi, Garaman motoci kai. Ka sani. Kwanan nan wannan ba Allah ga dan kwana an bai mota. Gaskiya ne. Ubangiji Allah saka wannan. Rabon mota inda ka san ana raba waliya. Ai ki bi Barau To Maliya. bari in gaya ma baba na Barau ya ce to ka hirya zuwa Abuja ya same ka. Wannan ya zama An saki kan fara wanda ma bai same mu. wannan kankanin lokaci ne. Wannan kamar ya kira ka ya gama. Kiran da Allah ya sa ka je na je Abuja. Awwali muka je Abuja kiran Barau Jibrin. Ai kenan Allah ka bawa Barau Maliya ya Kano. Baba na Barau ubangiji Allah ya kara masa lafiya. Wanda rabu Yahuza ƴan kama na ɗan amana Barau. Kaga da shi da Barau kai rabin. Haba. Ai bari in gaya maka. Magana ta gaskiya. Kai Barau Jibrin ba fa a Kano ba. A Najeriya ma gaba ɗaya magana alherin sa ake. To don haka awwali ba zama zami ba. Zama bai same mu ba. Dashi zamu yanzu mu je mu sanar da al'umma da mun buɗe kungiya. Mu sanar da ƴan kungiya. To fa kowanne ije i rijista a karkade ƙuri'a ke kuma ki shiga gida-gida za mu baki zannuwa. Za mu baki sabulai. Ki bi gida-gida ki raba ƙawayenki da makota domin zaben nan ya to in Allah da ki ce Barau za a yi. Duk wanda ba zai Barau ba to za mu baran ne. Wannan rabu da Yahuza ƴan kaba kuma shi kuma mataimaki ne. Ni ne yake tallafawa a tafiyar Barau. Don haka yanzu za mu tafi wajen Yahuza ƴan kaba na baba Barau. Za mu je yanzu za mu je mu gabatar da fito. Zan ba zan je ai abin da tattara kayan nan. To bari mu tafi kenan. Ai zama bai same mu ba. Tattara kayan nan. Masha Allah. Tattara kayan nan. Madalla. Allah ya yawa. Madalla. Sanata Barau Maliya. Kowa ya gana da Maliya dole zai farra. Ta arewa sai hamdala. Ba wanda zai je gaban sanata ya renar masa. Sanata Barau Maliya. Mu ba arewa sai hamdala. Duk masu bakin cikin samun kasun kai kasa. Yana da tsari kamar gwamnan mu ne kun sani ya.